tunda yanzu da maza nake, to bari in ba wa maza shawara, in na zo kan mata kuma na ba su shawara irin namijin da za su aura. Mu dai musulmi ba mu da zaɓin da ya wuce zaɓin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya gaya mana mu fara duba addini, kuma ba laifi bane mutum ya nema bayan mai addini mai halitta mai kyau, bayan mai halitta mai kyau yar dangi, bayan yar dangi kuma wanda take da wadata ko suke da wadata, wannan duk ba laifi bane, amma ya zama addini shine priority din. Amma mutumin da ya tsallake addini ya dauki wani abu daban, to ka je ka tambayi waɗanda suka auri mata ba dan addini ba irin azabar da suke sha a gidansu. Wallahi yan uwana samari matasa, ina shaida muku rayuwar aure tana da daɗi, amma rayuwar aure tana cike da mashakil, matsaloli da tashi hankali. Billahi azimu, idan kai wasa kana yaro matashi, wallahi shekara 1-2 za ga furfura ta bulbulo maka saboda tashin hankali da masifa da bala'i. Akwai yaran da basu koyi tarbiya ba, ka auri yarinya mai tarbiya, kuskuren ku kuna auren 'ya'ya marasa tarbiya kuma ku zo ku rasa inda za ku yi da su. Ka zo kana faɗa tana faɗa, akwai wacce zagin ka za ta yi, akwai wacce ƙawayenta su suka fi kima a idanta sama da kai, akwai wanda ko umarni ka bata sai ta buga wa ƙawarta ta ce ta yi ko kar ta yi. Akwai masu high test, masu babban ɗanɗano, ɗan ƙaramin abu baya wadatar da su sai babba. Akwai wanda ba su san babu ba, su kawai abin da suka sani a kawo a kawo a kawo a kawo. Kai kuma talaka ne, kai ɗan talaka ne. Akwai mahaifiyarka a kanka za ka taimaka mata, akwai ƙannenka 'yan mata suna buƙatar ka taimaka musu, akwai babanka watakila ya yi ritaya yana buƙatar ka taimaka mishi, akwai babanka watakila ya tsufa baya zuwa aiki yana buƙatar ka taimaka masa. Kuma ka auro mace kura wanda ita kanta kurin ta sani kuma ba ta san babu ba. Sai dai ka ci mai kyau a gidanka, amma iyayenka su kwana da yunwa, da wani ba daidai ba ne. Akwai matar da sai ta yadda za ka yi wa babanka kyauta, iya wautar ka, iya rena ka da za a gidanka, sai ta aminta za ka yi kyauta wa ƙannanka, sai ta aminta za ka taimaki wani ko ka agaza wa wani. To kaga idan ka je ka auro wacce tafi ƙarfinka za ta juya ka, to za ka sha wahala. Kuma ta yaya ake ganewa? Tun daga neman aure, in ka ga yarinya tana ta kafa maka dokoki, to kai nesa, ta gane cewa kai ne a sama ba ita ce a sama ba. Amma duk wanda ya mayar da kansa shine a ƙasa ita ce a sama, to zai girbi abin da ya yadda da shi, shine kaskanci. Kuma duk gidan da ya zama mace ita za ta sarrafa gidan, sai ita za ta ce ga abin da miji zai yi, to kada ya manta da hadisin da manzo Allah ce naqisatu aqlin wadi, suna da tawayar hankali da tawayar addini. Zurfin hankalin da karfin hankalin Allah ya ce akwai tawaya, annabi ya ce akwai tawaya a ciki. Haka addinin, ba dukkanin suke iya yin sallah a cikakkiyar wata ba, ko azumi a cikakken wata ba. To ku kula da wannan. Ma'ana mutum anan abin da nake so, ka auri matar da take mai ladabi, mai tarbiyya, mai biyayya, mai girmamawa. Wai mutum ya zo yana neman yarinya budurwa, wai wani abu ya shiga tsakaninsu tun kafin a yi aure, dan kuskure ka mace sai kai kwana 5 sati guda kana waya ba ta ɗauka kafin ka aure ta. Wallahi ina baka shawara ka haɗa kayanka kai gaba, dan wannan in ka aure ta za ta yi maka azaba na fitar hankali. A yanzu da samari suke da tsada, ake neman su, ake lallaba su. Kai sati guda ka kira yayanta ta ce ba yanzu ba, ka kira kaninta ta ce ba yanzu ba, ka je kofar gida ka yi sallama ta ce ba ta da lokacinka, ka yi text din ta ki ta reply, ka yi kaza. Da yake maye ne kai, jarababbe, ya kamata ka nuna kai ma namiji ne. Ai ko da ku kai mata laifi, ai Allah ma muna masa laifi ya yafe mana. To akwai masu wannan, sai ka gama wahala ta zo ta zubar da kai, ta dauki wani ba kai ba. To ku gane waɗanne mata ne masu tarbiyya, masu ladabi, masu girmama miji.
kuma daga zuwa zance zaka gane tana girmama ko ba ta girmama ka. Sannan kuma wanda take girmama iyayenta, duk yarinyar da kaga iyayenta ba komai bane a idanta, to wallahi ko ka aure ta kuma kai ba za ka zama komai a idanta ba, tunda bata ga girman ubanta ba, bata girman uwarta ba. Kai kuma ka je ka makale mata ka auro ta, ka aure yadda ba ta jin maganar uwarta, ba ta jin maganar ubanta. Idan ta maka rashin hankali, wa zai mata fada? Babu. Kuma matan yanzu sai an yi musu fada. To yana daga cikin kurakurai da samari matasa suke shine su fada idan su ya rufe in sun zo neman aure. Kawai shi haske ne ya dame shi. Akwai waɗanda suna da hasken amma wallahi ba su da daɗin sha'ani. Kuma duk hasken nan da kake gani wallahi idan bata shimfiɗa ma rayuwa mai daɗi ba, ji za ka yi gidan ɗumi, ka kunna AC kaga kana gumi. Kwarai kuwa, a kawo maka naman kaza kana cinsa kamar dusa a bakinka. Kuma duk wanda matarsa bai samu yalwa da kwanciyar hankali a matarsa ba, wallahi sai an gane shi a waje. Wata irin halitta ne mai wahalar sha'ani. Shi yasa ku yi ƙoƙari ku saita gidajenku. Mutum ya tsaya ya darje. Na sha gaya samari a irin wannan lokaci a yanzu, ga sunan Allah ya hore mana su matan nan da yawa, ka tsaya ka nutso, ka darje sosai, kar kai gaggawa, kwarai ko da gaske. Ka zaɓa wanda ka yadda da tunaninta, ka yadda da tarbiyyarta, ka yadda da addininta, ka yadda da mutuncinta, ka yadda da kimanta, ka yadda da amanarta. Auren mace mara amana shine gaba ta biyu da zan yi magana. Rashin sa'a, matsala ka auri mace ba amana. Amana kalma ce mai faɗi. Allah ya yi magana akan amana, inna aradna al-amanata ala as-samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Allah da kansa ya bijirar da amana wa sammai da ƙasai suka kasa ɗauka, amma dan adam ya ɗauka. Allah ce saboda mai zalunci ne, mai yawan zaluntar kansa, ga jahilci. Daga cikin illar auren mace marar amana ko kuskuren da samari suke fadawa su auri mace marar amana shine, in ka auri mace mai amana mara amana, to ba lalle ne ka zama kai kadai ne mijinta ba. Ba lalle bane. Dan ko ya faru ba ɗaya ba ba biyu ba, da yawa yau daga cikin mazaje suna da matansu amma wallahi ba su kadai ne mazajensu ba. A garin nan ina program a wani gidan rediyo, ana irin bugo waya ana tambaya, wata yarinya karama ta kira ni ta ce